dukkanin mu ku sani daga yau mun samu sabuwar rayuwa. Kowanne mu ya sami yancinsa. Mu ba yaran wani dan daba bane, kuma babu wanda zamu marawa baya. Rayuwar mu ta zama tamu. Tsoro ya fita, yanci ya tabbata. Shiru da muka dade muna yi ba fa tsoron su muke ji ba. Yanzu ne lokacin da zamu tabbatar da haka. Babu babba babu karamin yaro. Daga yau za su san cewa mu ba kan farautar su bane. Mu ma masu yanci ne. Za mu ci gaba da rayuwa a wannan garin da muke. Mu ci gaba da rayuwa da abubuwan da dama mu ne muka neme su. Ba bane.